أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني وأرتقي في همتي ويرتقي بياني يا رب يا رحمن يا رب يا منان وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن لخدمة القرآن لخدمة القرآن لخدمة القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka na Afirka TV3 dangane da ci gaba da barnamis ɗinmu na kaifa tahfazul Qur'an, ma'ana yaya za ka haddace alƙur'ani. Kamar yadda aka sani, farkon halka mun fara da ma'anar alƙur'ani, sannan da kuma wasu abubuwa ko wasu ilimummuka da suke kunshe da shi alƙur'ani, sannan muka koro dangane da bambanci na sura makiya da kuma madaniya, sannan kuma muka taho izuwa ga wato yadda ake saukarwa da alkur'ani din izuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan halka insha Allah ko wannan zama za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ta yadda za mu ba da wasu misalai dangane da wato sabuba ko dalilai na saukar da alkur'ani din. Kamar yadda muka faɗa kan cewa an saukar da ƙur'ani a karan farko daga lauhil mahfuz zuwa baitul izza a jumlace, amma sai ya zamanto ana saukarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yanki-yanki, wato gwargwadon bukata. Idan wani abu ya faru sai Allah maɗaukakin sarki ya turo mala'ika jibril sai ya saukarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato amsa idan tambaya aka masa, ko kuma ya saukar masa wani hukunci, ko kuma ya saukar masa da wata shari'a wacce ake so a shar'anta ta ga mutane. Misali na farko da zan bada a wannan halka insha Allah shine misali suratul ikhlas. Wato kafiran maka sun kasance suna kokonto dangane ga Allah maɗaukakin sarki, har sukan cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka siffanta mana ubangijinka, tunda dama su yana daga cikin abin da suke mamaki shine a bauta wa Allah guda ɗaya. Har ma a wata aya suna cewa aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu shin za mu sanya abu Allah madaukakin sarki, ma'ana mu sanya abin bautawa guda ɗaya? Kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan abu ne mai mamaki, mai abun mamaki. Saboda haka tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi yana cewa a bauta wa Allah ɗaya, shine mahalicci, shine wanda ya cancanta a bauta masa, shine mai arzutawa, shine mai talautawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Saboda haka sai suke mamaki, kai ƙarshe ma sai suka ce ka siffanta mana ainihin ubangijin nan naka da kake wato kira, kake iddi'ai, kake rayawa kan cewa shi kadai ne. To sai Allah madaukakin sarki ya sauke qul huwallahu ahad, ita ce faɗin Allah bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Allah ya ce ka ce ya Muhammad ka ce da su wannan Allah da nake magana akai shine guda ɗaya. Allahu samad, wanda ake nufi da bukata, ma'ana dukkan wata bukata da ɗan adam yake bukatuwa zuwa gare ta, Allah ne ake nufata da shi da ita don ya biya ta, kowace iriyar bukata ce. Hadisai sun tabbata mabambanta kan cewa da dukkan al'umma za su taru a waje ɗaya su roƙi Allah dangane da buƙatar su, wannan yana son aure, wannan yana son karatu, wannan yana son mulki, wannan yana son dukiya, kowa Allah maɗaukakin sarki ya ce zai amsa masa ba tare da wani wato mulkin Allah ko kuma abin da ya mallaka bai ainihin wato ragu ba, daidai da tsirkunan ruwa da mutum zai wato ɗauka a allura a ainihin teku. Ma'ana dai Allah maɗaukakin sarki shine ake nufi da bukata, kowace iriya ce kuma amsa ta. Allahu samad lam yalid wa lam yulad, Allah ya ce ka ce da su Allah maɗaukakin sarki bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ba kamar ɗan adam bane da yake haifuwa kuma a haife shi. To Allah ba haka bane, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance gare shi ba wato tamka ko kini wato kishiya mai taimaka masa
ta yadda dan adam shine gajiyayye yana buƙatar mai taimaka masa in ya gaji, ko irin mulkin nan namu na duniya zaka ji an ce deputy gwamna, wannan mataimakin gwamna ko deputy president, ko kuma dai a nan matakin farko mutane a aji yana da mataimaki, saboda wani sa'in zai iya ba zai zo ba, ko aiki ya masa yawa ya taimaka mataimakinsa ya agaza masa, ko ya kamo nan ya kamo nan, ko kuma wani dai mulki na duniya, ko kuma wata komai dai zaka ga dan adam saboda gajiyayye ne yana buƙatar mataimaki. Amma Allah ya ce da manzon Allah ka gaya musu Allah nan walam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani abokin tarayya, ma'ana ya wadata da kansa, ya wadata da ainihin baya buƙatar wani mai taimako, ta yadda la ta'khudhu sinatun wala nawm, wato gengedi baya daukar Allah madaukakin sarki barantana bacci. Saboda haka Allah shine abun bautawa wanda ya cancanta. To wannan shine sababi na saukar da wannan sura. Kamar kuma sababi wato misali na biyu shine suratul kafirun. Wato suratul kafirun ita ce faɗin Allah madaukakin sarki qul ya ayyuhal kafirun. Nan ma kafirai suka zo suka samu manzon Allah suka ce tunda mun yi da kai ka zo ka bautawa abin da muke bautawa kaki, ka ce sai Allah ɗaya za a bautawa, to yanzu yadda za a yi ka zo mu ɗauki mu raba wato sati misali ko wata ko shekara, yau mu bautawa ubangijinka, gobe mu ma ka zo ka bautawa lata wa uzza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ainihin wato nema da suka yi na wannan abin nan ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama damuwa, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jira wani irin wahayi za a sauke masa dangane da amsa da zai ba su. Sai Allah ya saukar da wannan sura qul ya ayyuhal kafirun, ya Muhammad ka ce da su ya ku kafirai la a'budu ma ta'budun, ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum sannan kuma abiduna ma a'budu, ba za ku taba bautawa abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, ni ma fa ba zan taba bautawa abin da kuke bautawa ba. Yanzu da yadda za a yi tunda dai kun ki ku yi imani ga Allah, lakum dinukum, ku rike addinin ku, walidin kuma ni ma addini zan rike addina ko waliyadin. Saboda haka wannan ita ma yana daga cikin sabuba na saukar da ita dangane ga manzo Allah, sakamakon kafirai da suka nemi a yi ainihin fasin wato a bautawa Allahnsu, gobe a bautawa Allah maɗaukakin sarki, sai Allah ya saukar da wannan sura. To sannan akwai kuma wasu asbabun nuzul kamar suratul mujadala. Suratul mujadala ta sauka ne dalili dangane da wata mata da ake ce mata Khawlatu bintu Tha'lab, da mijinta ya ainihin mata zihari, ya ainihin wato rantse kan cewa ba zai sadu da ita ba sakamakon zihari da yi. Abinda ake nufi da zihari shine mutum ya siffanta wato matarsa da ainihin mahaifiyarsa, wato kan cewa idan ya ainihin take ta kamar ya taki mahaifiyarsa. To idan bai yi hakan ba kuma yake so a ci gaba da wannan tafiya ta aure, to akwai kafara da ya kamata a yi. Wannan mata ta kasance ta shiga damuwa dangane da 'ya'ya da suke tsakanin juna, ga kuma an daɗe ana rayuwa, tana ganin za ta iya samun matsala, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta fatawa dangane da ya mijin nan nata zai ga yadda yayi kuma ga yadda aka wayi gari, ma'ana ta haramta a gare shi har sai yayi wannan kafara wacce ba amma san da ita ba sai da Allah ya saukar da shi da wannan kafara. Saboda haka ta zo wajen manzon Allah ta ce ya ce, wato tana ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mata kamar ya mata nauyi, tana neman wani sauki dangane da wannan hukunci na halastar musu wato ci gaba da wannan zamantakewa. Sai Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ce Allah ya ji qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, Allah ya ji maganar da wannan matar da take jayayya da kai akan al'amarin mijinta. Shine Allah madaukaki wataran a wani hadisi Aisha take cewa Allahn da yake wato saba a samawat, yake sama ta ƙarshe ko kuma yake saman al'arshi, ya ji maganar da take kasancewa tsakanin Khawlatu bintu Tha'lab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ni da nake ɗaki tsakanin mu tazarar ba ta da nisa, amma ni ban san abin da yake gudanawa. Kaga wannan yana nuna wato Allah maɗaukakin sarki yana ji a duk inda kake ainihin wato yin wani abinka a ɓoye ne, a ɗaki, a ko'ina ne, Allah yana jinka kuma yana ganinsa da iliminsa, wato yana ganinka. Saboda haka wannan shine sababi na saukar da ainihin wannan sura.
sannan na daga cikin sabuba na ainihin wato saukar da ayoyi a cikin alkur'ani ko kuma surori, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ayar da take nufi wato yadda za a kasance na kafara ko kuma uquba ga ainihin wanda ya yi zina. Lokacin shari'a ta wacce ta gabata ko kuma zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato hukunci na ainihin wato wacce ta yi zina, idan mace ta waye gari a irin wannan hali akan ainihin kashe ta ne a wasu addinai daban, amma sai Allah maɗaukakin sarki ya sauke hukunci na yadda za a yi azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan kaga wato tashri'i ne, wani hukunci ne da Allah maɗaukakin sarki ya saukar dangane da yadda za a yi wani hukunci. To haka dai surori daban-daban. Idan muka ce za mu ambaci asbab na kowace sura, wato lokaci ba zai ba mu dama ba, kuma ba za mu kai ga abin da muke so mu iso a gare shi ba, wato shine ta yaya za ka yi ka haddace alkur'ani. Saboda haka wannan su ne dai a takaice wato asbabun nuzul. Akwai sababai masu yawa na saukar da aya, sannan wata aya takan iya sakowa sau biyu dangane da hukunci da ya faru dalilinta, kamar aya ta taimama. Duk da dai ita ba sau biyu ta sauka ba, amma ita ma dai ta sauka ne dangane da hali da sahabbai suka waye gari na rashin ruwa, sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin fatayammamu sa'idan tayyiba. A takaice dai ayar tana nuni a yi ainihin alwala da ƙasa wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana ya za a yi. Wannan ma yana daga cikin sababi na saukar da wannan ayar, wato halin da sahabbai suka waye gari ga lokacin sallah ya kuma ga babu ruwa, Allah ya saukar da ayar taimama ta dalilin ainihin wato Aisha, Allah ya yarda da ita. Sannan yana daga cikin asbab na ainihin saukar aya, kamar ainihin ayar da Allah maɗaukakin sarki, shi kuma wannan tashri'i ne, lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake bawa manzo Allah labari dangane da himmantuwa da kafirai suka yi, suka kira manzo Allah suna tattaunawa, wato dan saboda sun yi fulanin za su jefo masa da dutse ya mutu, kowa ma ya huta a ganin su, saboda ya dame su, yana karantar da su, yana cewa a bautawa Allah ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku wanda kuka ba da gaskiya ku tuna ni'imar Allah a gare ku, idh hamma qaumun, yayin da wasu mutane suka himmantu an yabsutu ilaikum aydiyahum, wato su shimfiɗa muku hannunsu, ma'ana su ainihin wato turo da dutse ya kashe manzon Allah. To wannan kaga sababin nuzulinta ko sababin saukarta shine wato faɗa wa Allah maɗaukakin sarki, wato faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan mutane irin abin da suka himmantu da shi na munafurci da kuma niyyar da suka yi na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga an bashi labari dangane da mummunan nufinsu da mungun niyyarsu. Sannan na daga ciki na asbabun nuzul shine misali ita ma waƙi'a da ta faru, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato bayyana kan cewa akwai kafirai wanda suke ainihin wato ba wa 'yan uwansu kafirai labari ko suke ba su shawara kan cewa su shigo wannan addinin musulunci, wato su shigo addinin musulunci farkon yini kuma su kafirce ƙarshensa. Kaga wannan ma wani abu ne da suka bari a zuciyarsu, Allah yake tona asirinsu, yake kuma gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga fa abin da suke nufi. Da haka ko sun zo sun ce za su musulunta, to wannan musuluncin nasu na ƙarya ne, musulunci ne na yaudara don su jefa wa mutane shakku, su shigo addinin musulunci ana tafiya tare da su, daga ƙarshe kuma su kafirce don musulman da suke ciki su ma su ainihin kafirce su fita daga cikin addinin musulunci. To saboda haka asbabun nuzul suna da yawa. Akwai wanda wato gaibiyat ne, Allah maɗaukakin sarki yake ba wa manzon Allah labari dangane da wani ƙudiri na wasu mutane na mungun nufi, ko so su cutar da addinin musulunci, ko son su cutar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulmai, sai Allah ya bashi labari, a saukar da aya ta karanta masa labari. Kamar misali suratul tauba, ita ma ta ba da labarin wasu munafikai dangane da gina masallaci da suka yi a Madina. Suna so wannan masallaci ya zama matattara na kayan yaƙi da yadda za su tara ainihin wato makamai, idan abu ya haɗa tsakanin musulmai da kafirai,
munafukai su taimaka wa kafirai dan a murƙushe addinin musulunci. Dan kuma Allah madaukakin sarki ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi, suna so su kashe hasken Allah shine addinin musulunci. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah kuma yaƙi sai ya cika addininsa walau karihal kafirun, a wata aya walau karihal mushriku. To wannan ma yana daga ciki. Suka gina wannan masallaci, suka ainihin zo suka gayyaci manzon Allah ya zo ya bude musu. Ma'ana in manzon Allah ya zo yi sallah a wannan masallaci zai ci gaba da aiki ta yadda babu wani wanda zai yi kuma challenging, tunda manzon Allah ya zo ya yi sallah. Ai masallaci ne mai inganci, masallaci ne wanda yake na gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina takhadhu masjidan, sune wanda suka riki wato masallaci diraran dan cutarwa ga addinin musulunci, wa kufran da kuma kafirci, wa tafriqan bainal mu'minin da kuma kawo ainihin bambanci ko raba tsakanin ainihin wato mu'minai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, dan kuma ya zama madakata ga wanda za su yi ainihin yaƙi Allah madaukakin sarki da manzanta. Sai Allah ya ce la taqum fihi abada, kada ka tsaya a wannan masallaci har abada, kada ka yi sallah. La masjidun usisa ala taqwa, masallacin da aka gina shi akan takawajin tsoron Allah shi ya kamata ka tsaya. Shi ne la masjidun usisa ala taqwa haqqu an taquma fi, shi ya cancanta ka tsaya kai sallah a ciki, dan fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, akwai mutanen da suke so su yi ainihin dahara ciki. Ma'ana akwai mutane da suke so su tsarkako da ainihin ga addinin musulunci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan masallaci shine masallacinsa na ainihin wato Madina. To ana nuna min lokaci yayi, wannan da shine kaɗan daga cikin asbabun nuzul. Za mu dakata a nan, Allah ya haɗa mu a halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني وأرتقي في همتي ويرتقي بياني. يا رب يا رحماني يا رب يا مناني وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن. يا رب يا رحمن يا رب يا منان وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن. لخدمة القرآن. لخدمة القرآن. لخدمة القرآن.